Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, ga wani fa'ida da muke tafa da ita a wannan rana mai albarka. A kasancewar jama'a suna son sirrika na ɓangaren samun alkhairai, na ɓangaren samun manyan kuɗaɗe. To wanda yake so ya samu kuɗi masu yawan gaske, wannan sirri a aikata shi, domin wannan sirri mujarrabi ne, an gwada shi an samu biyan bukata. Wanda duk yake so ya samu maƙudan kuɗi cikin 'yan kwanaki kaɗan, ko cikin kwana 3 ko cikin kwana 4 ko cikin sati ɗaya, to insha Allah duk yadda mutum yake so ya daure wannan aiki, za a samu biyan bukata. Don wannan sirri an jarraba shi, yana da ƙarfi, kuma wannan sirri yana da tasiri sosai. Jama'a da yawa sun jarraba wannan sirri, waɗansu mutanen suna bugo waya suna mana godiya a bisa wannan sirri da suka jarraba suka samu biyan bukata. To alhamdulillahi, to dama abin da ake bukata kenan. Da yawa mutane suna son su buga sirri na ɓangaren asararu wanda za su samu kuɗaɗe ko su samu alkhairai, to amma sai mutum ya rasa ma wannan sirri zai yi. Kasancewar wani sa'in idan mutum ya buga aiki zai ji aiki shiru, aiki bai tashi ba. To ya danganta, kowanne sirri da kalar yadda yake. Wannan sirri idan ka yi shi, insha Allahu wannan sirri buƙatarka za ta biya. Allah maji roƙo zai karɓi buƙatarka, kuma insha Allahu za ka samu biyan buƙata. To amma dai muna roƙonku, wanda duk ya san bai danna subscribe ba, ya daure ya danna subscribe a wannan bidiyo namu, kuma ya danna alamar ƙararrawa, domin a dinga sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Kuma ku share a group ɗinku na WhatsApp da na Facebook, domin 'yan uwanku su ma su amfana da waɗannan fa'idodi masu albarka. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi muku bayanin yadda wannan sirri yake mai albarka. Da farko dai, yadda ake yin wannan sirrin shine, farko ana so ka samu turare Binta Sudan. Idan kuka samu turare Binta Sudan, za ka shafa shi a jikinka da carbinka. Za ka samu farar riga ko jallabiya, za ka sa a jikinka. Da daddare ake wannan wuridin. Za ka yi wuridin ya ajaza hafasha ya ilu, ya ajaza hafasha ya ilu, ya ajaza hafasha ya ilu. Za ka yi wuridinsa ƙafa 1111. 1111. Ajib ya ajaza hafasha ya ilu, ajib ya ajaza hafasha ya ilu. Za ka yi wannan wuridi ƙafa 1111. Wannan wuridin kullum za ka yi shi tsawon kwana 3. Za ka yi kuma wannan adadi da aka faɗa. Sannan idan ka kammala aikin, sai ka samu kai sadaka, ko kuma bayan ka kammala aikin bayan kwana 3, na kwana 3 sai ka samu kai sadaka. To insha Allah a cikin 'yan kwanakin nan za ka samu manyan kuɗaɗe ta hanyar da baka taɓa tsammani ba. Za ka samu wannan kuɗaɗe a alfarma Annabi da Alkur'ani. To 'yan uwa, ku share ga 'yan uwa da abokai. Da wannan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.